da ɗayan ma rolling saboda ranar ne ba wai abin da ka ɗauka in ka je ka ɗauka ya dawo. Rolling sound. Speeding. Stand by. Go. Sound Speeding. action. Malam kamar yadda aka saba dai kai ne mai du'a'i da duk inda ake rasuwa. Kuma inda aka guda Allah shi ma a yi Allah ya gafarta masa. Allah ya kai haske kabarinsa. Allah wanda ya bari Allah ya gaba su dangana. Allah ya yarwata zuri'a. Allah ya kai haske kabarinsa. Allah ya shayar da shi ruwan alkafsar. Allah ka zauna mana da ƙasa lafiya. Wanda ba su da lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Wanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Na asar na nuhu na kabi. Allahu akbar. Allahu akbar. Mamaci ba ya son kuka. Kala rabi ni da wata kuma da harawayin bi da kumfi amma da ni na wata Allah kuma tana tun wai da Allah kuma Alhamdulillah. Malam ni inda nake son ka nan kai mun yasa duk inda zan je irin wannan abubuwa sai da ko da kai tafiya zan ce a dan daga kwana 1 zuwa 2 za mu dawo saboda ayoyi in ka fada zubba harufa ka bada zubda harufa malam ni kankin kaina sai in wani in shi wannan bawan Allah da Allah ya mara rasuwa ayoyin da ka ja da ma wanda suka rasu da wanda za su rasu nan gaba Allah ya amfane su kuma su Allah ya kan amin ko ba hannu wannan kenan to anan a ka'idan masarauta yadda masarauta take a ko ina ne ba kawo ba duk inda aka yi rasuwa irin wannan ta sarauta duk inda aka ce gashi an yi kwana 7 to ba fa a barin wuri haka nan dole ne a samu wanda za a nada shi ma ci gaba da rike wurin ko hakimi a ga mutane duk wanda Allah ya bashi dole ya hakuri a nada shi ba mu ji ba ya zama wajibi mutum ya dauki kaddara kar a zo hakimi ya nuna mutum ya zo ana mana bayayya goban kaddarar lawo ba ka kaddari an san musulmi da daukan kaddara mara kyau da mai kyau kada ƙara mana guni wajibi ne ka dauki kaddara an nada ka in hakimi ya ce kai ne kai din ne kuna ji da kyau gaskiya ne a nan kamar yadda malam Ibrahim kuna da yi ga ainihin zarata waɗanda zan ce su komai kuma su sai ka darje duk wanda aka nuna kuma sai shi ne kuna gani wannan gaskiya ne malam Ibrahim ka jaddada wannan abu ka tabbatar da duk wanda aka ai sarauta ne ko ba haka ba ba mai kara mana musu wanda dai hakimi ya nuna ta bayu tun da yake haka ne wanda hakimi ya nuna ta bayu liman kai ne wallahi ba za a nada Wallahi mun kamo shi. Wallahi mun kamo shi. shi da yake wannan gani ba ka gani kuma ka ce duk wanda Allah ya kama Wallahi mun kawo shi. Me gari na tabko shi. ku daga shi